hasken rana kai kusan 75 sun kamu. Hajiya mara yan mata ina za ki je ne? Zan je in yi katin zabe. Katin zabe to aka wanda bayanin katin zabe ne to me wani dalili ne yasa kika ce za ki yi katin zabe? Nan da ya fito takara ka san mu mata shi muke ra'ayi. Wane ne kenan? Nura Abdullahi. Ah, Nura Abdullahi ai mutumin kirki ne. Ai yanzu na ga gaba ɗaya yan matan wannan gari wato na dan Isawat. Ta hada na karamar hukumar makauran na moda. Ai mu mata shi muke yayi. To ai ko in dai haka ne ba zan bari a bani labari ba. A ana ji an ce duk yan mata yanzu to ni a matsayin na kauran mata ba zan bari a bani labari. Saboda ka ni ma da ba bani da katin zaben mu je zuwa a ji a nemo. Ai